Gali Ledris on the beat. Heidi London, Pressure Mill, Emra Beauty, El Mamat on the beat. Producer Charles Barrow. Barin na baku labarin batun cin amana. I believe ha, ni na bata zuciyana. Na jawo ta inuwa ta jefa ni a rana. Bana manta wata rana ta kira wayana. Ko ni kana ina domin zana zo mu gana. Sai na ce mata ina gidansa abokina. Ta zo ta same ni ji marasa amana. Ta dawo soyayya take so yanzu mu kulla. Ta ce ka saurare ni dan Allah. Ni ko sai in nuna mata halin ko in kula. Hana Miss Fadila she is a money killer. Ta ce baby I love you na ce mata lala. Ta yi forgetting a baya ta sa ni wahala. Gashi ta sa na rame kamar wata bulala. Ina tuka bes yanzu ina fama da hala. Ta sa na ci bashi yanzu ina cikin matsala. Kai Lili Idris ni kan aina ga jalala. Ake malam abun na kamar da sauki. Ni fa kurjini take min kamar wani zaki. Kullum ta kira ni gida in yi musu aiki. Tana wanke ne ina yi mata wanki. In ta bukaci kuɗi in je in fasa banki. In za mu je yawo gida za na je a banki. Ta mashe ni gara kuma in ce muku tafki. In ce mata mili kandi ta ce mini garbi. Hafan kuma everyday take da kati. Yau mu je gidan biki gobe ta jana fati. Bata da magana everyday sai mu yi outing. Ina kashe kuɗi kullum bana iya counting. In na zo lissafi sai kaga ina ta doubting. Bado bata da kan gado. Abin kamar gado. Godo ma ya fita kyawun ado. Hanem na Aisha hanike na Indo. Na ku duk mai sauki ne duk ku zo ku gani. Ta mayar da ni tamkar ruwan ruwa ne. Farkon gani na ni da ita baby. Ni da abokina ne mun je shopping. Can na gano ta kawai sai na bita. Tafiya take yi bonsin take yi. Za ta hau mota sai na je gurinta. Na tsaya gabanta da na kalle ta sai baki na furta. Zuciya na son ta cash or shit. Bad girl ce yarinya ce salon yaudara ai ta yi fice. Kai ta wana ni ta juya ni ta wanke ni yadda take so kamar wani soso. Ta sa ni yawo joyin ni ne a Bali mu je bifolo kallon kwallo. Ahmad Musa siyan gurasa fanke da masa kwasam ta ce min ba ta yi na abun nufi wai ba ta so na aduntu blacklist ta sa nomba na. Producer Charles Barrow. Bad girl na ganta na bita amma dai da ke na sha kanta ranar da na ganta wancan na je na sha gabanta baby wai mi dan Allah I see you gata please give me phone number na ganki wata gata sai ko ta bani phone number ta ha ina murna na sha kanta hamma na bata ATM card ina ta je ta siyayya dan ni ina ganin na shiga ranta ta tafi ta banne ina ta jiranta dan ta banne a rana after 10 hours bata dawo ba hamma na gaji da jiranta sai na take phone na kira ta oba ta musko babu amsa me kuma na zuba kulle dan na ji amsa can sai ni sa aka amsa amma muryar ta daban da ta sai aka ce mun malam wa kake nema take sai na ce ita sai aka ce mun wai malam ron number wancan mai yanke jiki na faɗi dan akwai obatan miliyan cikin account din kuma kudin ake ne banke ta tafi da komai tana rastin ni kwata bane anan ina calculating wayo bad girl wayo kin cuce ni sirrin zuci na farsa labari zan baku wai ku ban da abunku soyayya ta baku ko ta hana ku ga wata ni zan baku ku je ku yi sha'aninku in ka iya ka ɗauka kalaman bakinka shi ne zai kwace ka fara mai kyan fuska ita ce zan baka kai ma ai zan baka wancan ma zan baka wannan ma zan baka. Bad girl, she's a bad girl. She be bad or not be good girl. Ganin farin cikin ta sai a market. Dukkan mu ta mana target. Bad girl, she's a bad girl. She be bad or not be good girl. Ganin farin cikin ta sai a market. Dukkan mu ta mana target. Bad girl. Bad girl. Bad girl. Bad girl. Bad girl. Bad girl. Bad girl.